Matashin wanda mazaunin Farawa ne da ke Mariri cikin yankin karamar hukumar Kumbotso mai suna Muhammad Namama wanda kuma aka fi sani da Namama ya samu kansa ne a wani mawuyacin hali bisa ga zargin da iyayensa ke masa na shaye-shaye wanda mahaifinsa Malam Aminu Haske da kishiyar mahaifiyarsa suka aiwatar. A tattaunawa da sashin labarai da al'amuran yau da kullun yayi da matashin ya nesanta kansa da irin wannan halayya inda ya ce hasali ma shi bai taɓa shan wani abu ba. Ba abin da kawai nake ganin gasira da sa ne ka sake kan shi ɗakin waye na ka babu ya sunan mahaifin naka Namama ya koka dangane da azabtarwa da ake masa wanda hakan ta sa fitsari da ba haya ma yake yi a ɗakin da yake tsare. Da suke karin bayani dangane da yadda suka sami labarin nasa, jami'a a kungiya mai yaƙi da munanan ɗabi'u Hajiya Gamba Garba da Comrade Sadiq jami'i a sashen kare haƙƙin bil'adama reshen karamar hukumar Tarauni sun bayyana cewa sun sami Namama ne a cikin ɗaki a wani yanayi na rashin imani wanda hakan ya sanya suka garzaya da shi zuwa asibiti don samun kulawar gaggawa. A halin yanzu iyayen matashin na tsare a hukumar 'yan sanda da ke Farawa don ci gaba da bincike akan wannan lamari. Ƙarshen rahoton kenan, Usaini Muhammad Ɗanka dai labaran ARTV.